girma gwamna shi ma ya ba da wani tallafi wanda za a ƙarasa ciyar da sauran ajujuwan. Wannan tallafi ne daga aljihun gwamnatin jihar Jigawa wanda ya ɗauka a cikin aljihunsa ya ce shi ma zai ƙarasa wannan ciyarwar da guntun wannan ajujuwan da ba a ci da su. Kuma gabaki ɗaya duk faɗin Jigawa ana yi. Idan ka zo ɓangaren su kan su ma ɗaliban su ma an ɗinka musu yunifom kyauta. Dukkanin ɗalibai ba ma na ƙaramar kuma ɓaɓara ba na faɗin jihar Jigawa an ɗinka musu yunifom kyauta wanda aka rarraba musu. Duka ayyukan da aka yi a ɓangaren ilimi in dai a ƙaramar hukuma ce ta ɓaɓura local government gaskiya ba zai ɗirgu ba. Banda ajujuwa da aka ƙara su. Bacin an ƙara ajujuwan su guntun tsaffin an gyara su. Gabaki ɗaya babu wata firamare wacce take a nan ƙaramar ko ɓaɓura ba tare da an yi mata wannan gyaran ba. Saboda idan ka ji za ka ga an musu fanti an maida su ƙira na zamani. Ayyuka dai wanda aka yi a ɓangaren ilimi kuma bacin nan ita ma a ɓangaren ita ma ƙaramar hukumar ɓaɓura ita ma ta ba da tallafinta wanda ta zo ta yi musu littattafai wanda za a zo a rabawa 'yan makaranta. Shi ma a ɓangaren shugaban ƙaramar hukumar ɓaɓura kenan su ma sun ɗau wannan nauyin su ma sun yi su ma littattafai wanda za a zo duk a rarraba ɗalibai 'yan makaranta. In dai a ɓangaren ilimi ne gaskiya mai girma gwamna ya haɗe wannan ɓangaren. Yanzu hatta nan makarantar mata idan ka shiga ta ɓaɓura za ka ga irin aikace-aikacen da aka yi mata sosai. Duka hostel ɗinsu an gyara shi. Tunda lokacin da mai girma gwamna ma yake yin towa na ayyuka ya shiga ya gani kuma ya ga irin yadda ake aikin kuma ya yaba da aikin. To in dai kuma bacin nan akwai magani kyauta ma da su kansu ɗaliban. Tunda duk wani ɗalibi wanda yake sakandare wannan gwamnati ta jihar Jigawa ta ɗau maganin shi kyauta inda baya lafiya dai a kawo shi a ba shi magani. Gaskiya mai girma gwamna ya yi namijin ƙoƙari a ɓangaren shi kanshi harkar ilimin. Kuma idan aka dawo ɓangaren local government su ma suna kwaikwayo da irin wannan ayyukan da mai girma gwamna yake yi. Tunda ina tunanin akwai ko sati uku ma ba a wuce ba mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar ɓaɓura ya ɗau nauyin wasu ɗalibai wanda aka yi gasar Alkur'ani ta musabaƙa ya ɗau nauyin karatunsu gabaki ɗaya ya ce ya ɗau nauyinsu duka wanda suka zo a matsayin position na ɗaya da na biyu da na uku gabaki ɗaya ya ɗau nauyinsu. To wannan hima namijin ƙoƙari ne suna kwaikwayo ne da irin abin da mai girma gwamna yake yi a ɓangaren ɗalibai. Kuma ga mai da yara makaranta da yawwa shi ma mai da yara makaranta a ɗauke su tun daga ƙaramar hukuma a cikin mota a mutunce a kai su har makaranta kuma idan hutu ya ƙare halo za a ɗauko su halo a maido su. Wannan ƙaramar hukumar ɓaɓura ce take ɗaukan wannan nauyin. To Alhaji Murtala Alfa idan